Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyon mai albarka. Ina gaishe ku, ina maku fatan alkhairi, sannan kuma ina maku barka da sallah. Insha Allah wani Ummu Tarik zan gabatar muku da suni fasta arsuni fasta. Abubuwan da ake bukata su ne nan kamar yadda kuka gani a rubuce. Fasta din mu kala biyu, sai nama wanda na yi marinating din shi, sai carrot, multicolor fefe, parsley, dili da dai sauransu kasuna a rubuce. Nan kuma kamar yadda kuke gani suni fasta ne na sa mai kaɗan, na soya shi har yayi brown, sannan na kawo ruwa masu ɗumi na zuba, na rufe shi, na bar shi ya dahu. Nan kuma kamar yadda kuke gani ruwa ne na sanya suka tafasa, bayan sun tafasa na kawo suni fasta ɗina na sanya ta, sannan na kawo oil da gishiri na zuba, na juya don kada ta harhaɗe kamar yadda kuke gani, sannan na rufe shi na ɗan bashi lokaci don ya sulala, amma kada ki bar shi ya dafe. Masha Allah, kun gani ga nan na rufe shi yana sulala. Sannan kuma a waje guda na samu tukunya na sanya mai, sannan na kawo albasa wadda na yi cufin ɗinta na sanya, za ki iya gogawa da abin goga kuɓewa, na soya ta sama-sama. Sannan na kawo nama na wanda na yi marinate ɗin shi da kayan ƙamshi da soya sauce da magi, gishiri da dai sauransu, da abin da ya maki. Za ki iya sa lemon juice da sauransu ko kal. Ni na yi amfani da kal tuffa kaɗan, kuma za ki iya amfani da lemon juice in za ki marinate. Kamar yadda kuke gani nan wuririn bayan na sa cefane na wanda na dafa, sannan na kawo su rosemary, bay leaf da Lebanese thyme da thyme na zuba. Na rufe tukunyan don sauce ina ta sulala yadda nake bukata, sannan na kawo carrot wanda na yanka a tsaitsaye kamar yadda kuke gani, na sa mai a fry pan na soya shi da multicolor fefe kamar yadda kuke gani. Masha Allah, ga nan. So ga sauce ɗin mu ta yi yadda muke bukata. Sannan na kawo magi da spices wanda na lissafa, irin su tandoori masala, chicken spices, garam masala da sauransu, da onion powder, garlic powder na sanya. Na juya na ɗan bashi lokaci, sannan na kawo wannan fasta wadda na sulala da gishiri da mai na zuba, na juya kamar yadda kuke gani. Sannan na kawo shi wannan suni fasta wanda na soya shi yayi brown da mai, na sanya mashi ruwa ya dahu da ɗan gishiri kaɗan. Sannan na kawo carrot da multicolor fefe na sa, na juya. Masha Allah. Sannan na kawo albasa mai lawashi da dili da kuma parsley. Za ki iya sa wani ganye wanda ya maki, ba dole sai shi wannan parsley ba. Kada ku bari a baku labari. Alhamdulillah, girkinmu ya kammala. Ba ku ji yadda ƙamshi ke tashi ba. Habibti, kar ki bari a baki labari, ki yi ƙoƙari ki jarraba mu oga wannan ɗariƙa na girkin nan. Da fatan wannan girki ya ƙayatar da ku, da fatan za ku yi ƙoƙari ku yi irin shi, ko ba irin shi bizzat ba, ku yi ƙoƙari ku ɗauki wasu abubuwan da ke ciki. Na gode, Allah ya amintar da hannayenmu. Ma'assalama.